take. Abin da ya sa tun jiya ban yi hira da ku 'yan jarida ba ma saboda tun lokacin da suka rarako mu muka shiga zawo ne ya riƙe ni, zawo ne ya riƙe ni yanzu ma cikina yana ɗan murɗa min saboda sun tsorata mu. Kuma su kwantar da hankalinsu La Liga sati mai zuwa za mu ɗaga ta a Camp Nou, sai dai baƙin ciki ya kashe su, su kuma su je su yi ta fama da relegation. To yanzu me za ka iya cewa Real Madrid abokan hamayyarku, me za ka gaya musu? Magana muke yi a kan masu nasara ba wai asararru ba. Su ma ka jira ranar Laraba mai gida Guardiola kaca-kaca zai yi da su, kuma mu zo mu yi murna, za ka ce kuma na gaya ma. To Zabi muna taya ka murnar cin La Liga, me za ka iya cewa game da mu? 'Yan uwa musamman magoya bayan Barcelona ku ci gaba da following ɗin wannan akawun ɗin na Abba Effects, ni zabi na ce ku ci gaba domin mutuminmu ne. Mun gode.